Assalamu alaikum, ‘yan uwa barkanku da wannan lokaci da fatan kowa na lafiya yana cikin ƙoshin lafiya to Allah sa haka. Kamar yadda muka saba da kama muku da fina-finanmu a kullum, to yau gashi mun fito muku da wani shahararren fim. Dan uwa kafin shiga bidiyon mu ka daure ka danna mana da subscribing sannan ka haɗa mana da ƙararrawa. Ka haɗa mana da liking ta yadda da mun ɗora bidiyon mu za ka dinga samun shi a kan lokaci. A yau mun fito muku da wani shahararren fim wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan, wato wanda ake ce ma AKAFLA. Wannan fim ɗin AKAFLA fim ne wanda ya fito daga kamfanin Sultan kuma fim ne mai faɗa kamar yadda kuke ganin sa. Ga mai buƙatar kuma ya sami kallon sa yana iya bibiyan mu a cikin tsarin mu na BIB, a nan za ka samu ka kalli wannan fim ɗin AKAFLA kenan. A daure a danna mana da subscribing sannan a haɗa mana da alamar ƙararrawa. Mun muku bayani a bidiyon mu wancan wanda muka ce za mu nuna muku da comment wanda muke ajiye link ɗin bidiyo wanda mutum zai samu ya kalli wannan bidiyo da muke ɗora a comment namu na farko ne muke ɗora shi. To ba mu samu ba dai muka ɗora muku, sai zuwa gaba in Allah ya kai mu za mu ɗora muku da zamu muku alama ta inda za ku ga dinga ganin link ɗin da muke ɗorawa na kafin ku zo kuka yi shirin ku ai. Na hana su jini na tsawon watanni har 2. Suna farkawa kun zama shekakku. Ko me zai faru? Ku tabbata ba hayaniya. Kun gane?